ku sani ni zan furta. APC Youth Mobilization. APC Youth Mobilization gidan Igwe ba sa sata. APC Youth Mobilization. Rabu zare mu da sharrin su da kulli in ma sun furta. APC Youth Mobilization. Ba mu da dukkanin wauta, ka samu zamo mun bambanta. Da kowace kungiya mu zamo mu ne a gaba ba ma baya. 091 63 75 16 71 daga bakin Gazali SK Online TV. Dan baragun gwarzo mai kima, mandan mai gona na al'umma. Jagora ne da muke ta biyan APC ba jayayya. Dan baragun gwarzo mai kima, mandan mai gona na al'umma. Jagora ne da muke ta biyan APC ba jayayya. Farko mahalicci na zan sa shine yayi min dukkan ruhi. Mandan mai gona na al'umma. Sannan yayi min da kafafu ma a zuciya sabon jin zahi. Mandan mai gona na al'umma. Gani yayi min a idanuna nake iya kallon littahi. Mandan mai gona na al'umma. Ruwa yayyo a cikin kohi, sannan yayi sanyi ya zahi. To rabbu kai min daukin nan a komai kar in zambaya. Dan baragun gwarzo mai kima, mandan mai gona na al'umma. Jagora ne da muke ta biyan APC ba jayayya. Salati rabbu kayo gunsa manzo Muhammadu abin san mu. Mandan mai gona na al'umma. Shi kadai ne wanda yake jin mu ma'aiki in mun yi roƙon mu. Mandan mai gona na al'umma. Dan shi kai yi mana alfarma kasa ba a jin kukan mu. Mandan mai gona na al'umma. Sahabbai su ma ka ba mu, kasa da waliyai gatan mu. Darajar su muke samun komai na ci gaba ba ma yin baya. Dan baragun gwarzo mai kima, mandan mai gona na al'umma. Jagora ne da muke ta biyan APC ba jayayya. To za na shige waƙar kunji gwarzon mu kai ɗaya gayyar su. Mandan mai gona na al'umma. Duwa sa'anni na shi kam kun san ya bi ta kanunsu. Mandan mai gona na al'umma. Shi kaɗai ne alfaharin gwamna na Sokoto takin bayan su. Mandan mai gona na al'umma. Suma sun san aika fi su, mandin mai gona a kanunsu. Shi ne wanda nake bi ni mobilization goyon Dan baya. baragun gwarzo mai kima, mandan mai gona na al'umma. Jagora ne da muke ta biyan APC ba jayayya. Ita dai dusa kun san cewa daba ce ke yin kalaci. Mandan mai gona na al'umma. Dan kuka in ji bahaushe kam ya ce shi ke lalaci. Mandan mai gona na al'umma. Sukari kuma in dai zaki ne kowa ya san ta wuce zarci. Mandan mai gona na al'umma. Ba kyau kun ji a barbaci, mandin mai gona uban naci. Shi yasa kowa ke bin sa da kai riga shi da alkunya. Dan baragun gwarzo mai kima, mandan mai gona na al'umma. Jagora ne da muke ta biyan APC ba jayayya. Mandin mai gona abin so ne ga kowa har ni mai waka. Mandan mai gona na al'umma. Shi ne ɗaya da yake ji na zace na in na yi gun waka. Mandan mai gona na al'umma. Shi yasa ni dai ban tsaki a gunai sai dai yin saka. Mandan mai gona na al'umma. A gunai na yo san barka, san ka nake yi ban shakka. To don haka ka zama ogana a guna ka zanyo biyayya. Dan baragun gwarzo mai kima, mandan mai gona na al'umma. Jagora ne da muke ta biyan APC ba jayayya. Ka zubar zance aka yin dace su ma dai sun san kazarce. Mandan mai gona na al'umma. Ga dukka kwatance kai dace ka ɗauki abin kiyawa ce. Mandan mai gona na al'umma. To kai mai sace a gigice na tantance ka lalace. Mandan mai gona na al'umma. Mashayin jini ai kaska ce, a waka ta bana sace. To don haka kai din dogon nan ka sani ni bana yin baya. Dan baragun gwarzo mai kima, mandan mai gona na al'umma. Jagora ne da muke ta biyan APC ba jayayya. Zaki shine sarki a dawa, giwa kuma ba ta ja baya. Mandan mai gona na al'umma. Gila kuma in dai wayo ne, ka mai kasuwa ta in gwayya. Mandan mai gona na al'umma. Kura kuma in dai tsoro ne, ba ta ji har magun akuya. Mandan mai gona na al'umma. Mai hasada ya zambaya, rashin inuwa sai dai hanya. Kafa ce ke yin tattaki, taya kam sai dai ta juya. Dan baragun gwarzo mai kima,
yuka ce kun san za a saka. Mandan mai gona na al'umma. Ice na miya shi ke garzi jika kuma sai dai gun kaka. Mandan mai gona na al'umma. Jagoran namu abin bi ne kowa ya san haka ban shakka. Mandan mai gona na al'umma. Ƙungiyar mu na yi ma barka mobilization ce ba shakka. To rike mu da hannu bibbiyu dan mu mun kai goyon baya. Tambura guwar zo mai kima. Mandan mai gona na al'umma. Jagora ne da muke ta BNAPC ba jayayya. Hakika shi jagora ne karo da karo sai dai rago. Mandan mai gona na al'umma. Abinda ake sawa hannu dubin lokaci sai agogo. Mandan mai gona na al'umma. A kullum in na je gunshi hakika zai ce min ungo. Mandan mai gona na al'umma. Amarya ce da miji ango a seti kun ga nake dango. Dan haka saurare ku yi mandin mai gona ku ci gayya. Tambura guwar zo mai kima. Mandan mai gona na al'umma. Jagora ne da muke ta BNAPC ba jayayya. Hannu ɗaya kun san bai ɗauka jinka kenan sai dai da yawa. Mandan mai gona na al'umma. To haske kam sai dai ka gani da hannu baka kamuwa. Mandan mai gona na al'umma. Shi iska kam sai dai ka tabo da hannu san bai jawowa. Mandan mai gona na al'umma. Da ruwa ne mata ke sanwa jini kuma sai dai gunwawa. To rabu tsare mu da yankunci da sharrin masu biɗar kunya. Tambura guwar zo mai kima. Mandan mai gona na al'umma. Jagora ne da muke ta BNAPC ba jayayya. A nan zan ɗan dasa ayata ga Allah zan kai roƙona. Mandan mai gona na al'umma. Abinda nake roƙo Allah daga na ƙasa aji sunana. Mandan mai gona na al'umma. Sannan ka cire min dukkunci talauci ya zama bayana. Mandan mai gona na al'umma. Tsare ni da dukkan 'yan ɓanna sannan ka saka banjin kuna. Dukan aiki in na ɗauko sai na iyar